soyayya ne ba zamani na ku ga minista ya zo zai wa kare auren su gashi an daura Sadiq yau ka zamo ango Umi ta zama amarya so gamo na jini masoya ne auren su gashi an daura Sadiq yau ka zamo ango Umi ta zama amarya so gamo na jini masoya ne 080 66 57 20 04 ai sauraro lafiya daga minista mai waka da farkon fara cikin wakar sai na sa rabbi magajinmu sanan da salatin manzanmu ilahi ka sashi ya cece mu alaye har da sahabbansa suna hidimar su da manzanmu ina roƙon sa sarki na Umi da Sadiq su san makalau auren su gashi an daura Sadiq yau ka zamo ango Umi ta zama amarya ce da mu na jini masoya ne nan sani lawan naku minista dan karamin danku yaya mun shamsu da fiddausi na filatu yarinya taku wannan ne wanda yake faman fadakarwa har ga iyalanku auren su gashi an daura Umi da Sadiq mana murna auren su gashi an daura Sadiq yau ka zamo ango Umi ta zama amarya ce da mu na jini masoya ne kaso mai san kaba matsala wannan shi ne ya fi cancanta domin kuwa zuciyar mai so burinta ta hangi masoyinta rashin haduwar masoya shi ya sanya ido zubar kwalla Umi da Sadiq muna murna auren soyayya an daura auren su gashi an daura Sadiq yau ka zamo ango Umi ta zama amarya ce da mu na jini masoya ne atun mu na bisa ta sanninki ce kika sani in yi wakar sanan kika ɗauki nauyinta da ke da Hassan cikin wakar yayan mu Hassan yana ƙaunar ki soyayya gamo na jini na san ki ma fa kina ƙaunar sa soyayya gamo na jini auren su gashi an daura Sadiq yau ka zamo ango Umi ta zama amarya ce da mu na jini masoya ne Nafisa tulobar yaya Hassan soyayya tushen girma ce Umi yau ta gama dacewa Sadiq angonta amarya ce domin har na ga kawayenta suna murnar su amarya ce Umi gode wa magaji na domin auren ku da albarka auren su gashi an